Masu kallo barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin tashar mu ta DRTV. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye masu ma'ana, masu daɗi, a wannan karon mun zo muku da wata babbar baƙuwa, Hajiya Fatima, wadda take sana'o'i daban-daban. To masu kallo bari in gabatar mana da ita baƙuwar namu na wannan makon. Hajiya Fatima barka da zuwa. Barka mu Hajiya Amadu. Da fatan mun same ki lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Masha Allah. Mun ji labarin kina sana'o'i, banda labarin ma mun gani a zahiri kina sana'o'i daban-daban. Ko za ki gaya masu kallo wani irin sana'a kike yi? To, ni dai sunana Fatima Abdullahi Bije, kuma wanda aka fi sani da mai sana'an dambun nama. Lallai. Dambun kaza. Sannan kuma banda wannan ina sana'an kuli-kuli. Da kuma duk wasu sana'o'i da suka shigo gabana da na ga zan iya duka ina yi. Masha Allah. Kamun mu je ga tambayoyi a cikin sana'o'in da za mu yi, mun dai gaya masu kallo ga sana'an da ke yi. Ko za ki gaya mana takaitaccen tarihin ke wace ce? To, ni Fatima Abdullahi Bije, ni haifaffiyar 'yar garin Kaduna ne. Na yi karatuna duka a Kaduna. Na yi secondary school a Katsina. Na gama na yi a Kaduna Zaria University. So yanzu haka ina aikin gwamnati. Kuma ina sana'o'i na kamar yadda na faɗa. Sana'o'in dambun kaza wanda aka fi sani da Timogol Chicken Floss. Masha Allah. So wannan bayani da kika mana ya nuna mana cewa kina sana'o'i, kina aikin gwamnati, kina da aure. Abu ukun nan kuma kowanne yana zaman kanshi. Yaya kike haɗa abu ukun nan duka kuma ki tafiyar da rayuwanki? So kowanne ina bashi lokaci ne. Kamar da ake cewa komai da lokacin shi. Haka ne. Lokacin kula da aure na daban, lokacin zuwa aiki na daban, sannan kuma in na dawo daga aiki ina da lokacin da zan yi sana'o'i na da nake yi yau da gobe. Banda wannan, kin kawo batun dambun kaza. Dama kina kiwon kajin tun a gida tun tasowa ne, ko kin taso gidan da ake kiwon kaji, ko kuma yaya wannan tunanin ya zo miki? To, da muka taso mamana tana kiwon kaji. Na gane. Tana da wajen kiwon kaji babba. Tana yi. Na dai taso da son kiwon na, amma ni ba na yi, ban yi ba, amma dai ina da idea yadda ake yi. Amma ba wai shi bane ma ya jawo ra'ayina na fara sana'an dambun kaza. Abin da ya jawo ra'ayina na fara sana'an dambun kaza, ni na taso ina da son sana'a. Duk inda na ga sana'a inda zai kawo mun kuɗi, to ina shiga wajen a yi da ni. Na fahimta. So sai na zo na yi irin su tuwon madaran nan, na yi shago ma, na yi su gillisuwa. So wannan da nake ina packaging ɗin shi. Irin mutane na siya, tun manyan mutane, tun ƙananan mutane irin student, har manyan mutane suka gane ina yi. To da suka gane ina yi, sai suka fara min irin bismillah ko talla ne zan ce, na why not in fara dambun kaza. So area da nake kuma na lura gaba ɗaya ba mai yin wannan sana'a. To shine na ce to, kuma na tsaya na yi research, na dudduba na ga sana'a ne mai kyau da zai kawo maka kuɗaɗe, riba, sannan kuma mutane na buƙatan shi. So abin da ya ja ra'ayina kenan na fara. Na fahimta. Da farawa, kin taɓa samun wani ƙalubalen da zaki ce yau kin ji kamar ki haƙura, ko kuma baki taɓa ji ba? Kai, ba kaɗan ba. To. Na samu ƙalubale sosai akan sana'an nan, wanda so da dama wani zubin zan tashi ma in ce kai, in ce ma mama na kai, ni na fasa wannan sana'an, saboda sana'a ne sai da ƙarfi ake yin shi. Sai da yana buƙatan ba jari ba. Jajircewa. Dan in baka da jajircewa baka ci kana ƙoshi.
ba sana'a bane na. Kisan an ji dambu ba za a tsaya a duba yaya wahalan ba. Gaskiya dambu da wahala, maganan gaskiya duk wanda ya ce miki yana sana'an dambu, banda yanzu da muka samu sauƙin al'amura kullum tunda sana'an ka ne kana ƙara research, kana ƙara duba menene zai sauƙaƙa maka aikinka. Banda haka gaskiya yana buƙatar ƙarfi ka cika ƙoshi saboda juya wannan aiki ne. So mutum ɗaya ma in za ka yi dambu in dai da yawa kamar yadda muke yi gaskiya ba zai iya ba. Kamar kaji nawa kike yi a lokaci guda? Gaskiya ina yin kaji da yake aikin ga abun ba guda ɗaya ba ne. In an samu order da yawa ina iya yin dambu 100, kaji 100 ko ma sama da haka, don wani zubin zaki ga order ya zo da yawa. Wasu suna so da yawa za su yi tafiya, wannan yana so wannan, sai ki ga order ya haɗu ya yi yawa. To kuma in za ka yi irin wannan kin ga dole da ma'aikatan ma wani zubin har da maƙauta za a shigo a sassa hannu ka bibiya duk wanda ya kamata ka biya. Wannan sana'ar da kike yi na dambun nan, banda shi wanne ne kuma ka taɓa fuskantar ƙalubale? Ke kin taɓa kiwon kajin ko baki taɓa yi ba? Sai dai gaskiya ni na taɓa kiwon kaji sau ɗaya, na sa na gwada, so gaskiya ina da bad review ne. Saboda na siya kajin ba ni na fara sa su ba. Sai na siya wata tasa, sai na siya a wajenta, to ashe kajin nata duk ba su da lafiya. Na siya kuma da yawa, ina ganin na siya su kusan guda 100 ne ko 150. Na siya to ƙarshe dai kajin nan bai fi 50 na tsira da shi ba, duk suka mutu. So wannan abin sai ya kashe mun gwiwa, sai na gwammace tunda ina da kwastomomi da nake siyan kaji cikin sauƙi, sai na gwammace in dinga siya a wajen nasu maimakon ni in sa. Ga wahalar yin dambun, ga wahalar kiwon kajin, ga magungunan abinci sosai. Kuli-kuli kin yi wahalar shi. Yaya kika fara? Na san sana'a ne na gargajiya shi ma wannan. To sana'a ne na gargajiya. Shi kuli-kuli yanda aka yi na fara, gaskiya lokacin ba ni nake yi ba. Ban da masu yi min aiki, ban ma iya ba. So akwai wata da take zuwa Mina, sai ta taɓa kawo mana kulin tsaraba. Sai muka ji daɗin kulin saboda mu irin kulin da muka saba da shi, sai muka ji taste ɗin ba irin shi bane. Na fahimta. So kwata-kwata taste ɗin ba irin wannan bane. Don kowa ya ci kulin a lokacin, kowa sai ya so kulin. So sai da yake ni na gaya miki mai son sana'a ne, ina ganin haka sai na ce mata to ya za a yi ni wannan kulin in fara sara, yanda na ji daɗin shi kuma kuka ji daɗin shi, na tabbatar mutane ma za su so shi. So daga haka sai ta haɗa ni da masu yin kulin da ta siyo a can. So su ma can babban waje ne, factory ne sosai da ake yin kulin. So ta haɗa ni da matan haka, sai ta turo min da kuli, in tura mata da kuɗi. Tun muna yin haka har na zo na fara siyan shi kan shi gyaɗan da kaina. Ta fitan min da mai, ta fitan min da kuli, sai dai kawai in biya ta kuɗin aikinta akan in siya, don na ga ya fi riba haka. So haka dai na fara har mu ma muka zo yau da gobe tunda muna da kyakkyawan mu'amala, har muka samu yanda take yin kulin. Mu ma kuma muka zo nan muka gwada, muka ga yayi, mu ma muka buɗe wajen mu. Har yanzu dai kenan kuna yin wannan? Har yanzu muna yi, muna ba da sari, yawanci 'yan sari ma sun fi, tunda yanzu abin da yawa ake yi. 'Yan sari mun daina siyar da shi ɗaɗɗaya. 'Yan sari suna zuwa su sara, su je su yi packaging su siyar da shi. A cikin wannan sana'ar kulin kin taɓa samun wani ƙalubale shi ɗin nan ko baki taɓa samu ba? To gaskiya shi dai bai kai sana'ar dambun nama da nake yi ƙalubale ba. Wancan ɗin da ya fi baki? Wancan ya fi bani ƙalubale tunda mutane sun fi demanding dambun naman akan kuli. So na fi focusing
akan dambun namu. Na fahimta. Saboda gaskiya dambun nama ta mun riga, ta mun wando, ta mun zani. Ai yanzu tambayan ma da zan miki kenan in ce wani sana'a, menene sana'a ya miki wanda zaki ta yi wa Allah godiya da ya baki iko ka fara wannan sana'a wanda ba za ki taɓa mantawa da wannan rufin asirin ba. Gaskiya kamar yadda na faɗa miki, ya yi mu abubuwa da yawa da in na fara lissafowa yanzu sai in ga kamar ma duk rayuwa duk yana ciki. Saboda komai ina aiki alhamdulillahi, amma dai kuɗin da yake bani ya fi kuɗin da nake samun wajen aiki na. Haka ne. Wato dai sana'a ya fi baki abin da ita digiri da kai karatu gaskiya ba ta baki. Ba wai ina karatun ba, kowanne yana da muhimmanci. Amma mu sani riban kasuwa za ka iya samun salarinka a lokaci guda, a rana ɗaya, a lokaci guda. Sosai. So wannan kuma sai ƙarshen wata in kai lissafi, misalin ana baka ɗan kuɗaɗe. In kai lissafi a rana nawa a kake caji, sai ka ga kaman bai wuce ma wani ɗan kuɗi kaɗan bane kake samu kowane rana. In za ka raba shi daga kwanaki 20 da kake zuwa aiki. Gaskiya. Amma sana'a kuma za a iya turo, Allah zai iya turo mutumin da zai baka kuɗin da ma zai iya sake ɗaga maka darajar kasuwanka. Sosai, sosai. Na yarda da magana. Sosai. Banda shi fa, wani kira zaki ga mata wa'inda suke tunani ina so in yi sana'a amma ba ni da jari, ban san inda zan samu wannan jarin ba. Wata kuma tana tunanin kuɗin hannunta ba zai ishe ta ba jari ba. Kisa akwai sana'o'i daban-daban da za a iya yi da jari kaɗan. So amma da yawa ba su da tunanin cewa jari kaɗan zai iya ba da sana'a ba. Suna tunanin sai an yi adashi an tara ɗaruruwa kama a yi kasuwanci. So ni dai shawarar da zan iya bayarwa shine, shi sana'a ba ka jira cewa wai sai ka tara. Farawa kake yi da abin da kake da shi. Kwarai da gaske. Me nake da shi? 10,000 ne duk. Dan ni in na gaya miki da nawa na fara. Ai za ki sha mamaki. Don masu kallon na fi suna jin irin wannan saboda zai fi karfafa musu gwiwa su san ashe fa ina da wani abin da zan iya yi. Ba wai sai na jira na tara dangi na kira wane. Ka gama fallasa sirrinka sannan kuma baka samu biyan bukata ba. Gaskiya ni kamar misali zan ba da kaina. Lokacin da na fara sana'an dambun nama, ban da murhu, ban da tukunya, da kyau, ban da duk wani abu da ya kamata a tara dai na dambun naman nan, duka da na gida nake amfani. Tukwanen ki dai na tukwane na gida, tukwanen mamana. Kuke tabbaki ma tun ban yi aure ba nake yi. Wato dogon tarihi. Gaskiya na fahimta. Tun ban yi aure ba nake yi ina gida. So da na mamana zan ɗauko tukunyanta, zan ɗauko muciya, zan ɗauko tunda babban tukunya ne haka. Zan sa lokacin da idona na zafi, irin tunda dai na taso ina son sana'an, kuma ni dama can duk wani abin da ya shafi abinci ko a gida ne, in dai harkar abinci ne to ina ciki. So tunda ina yin abun with passion, ina son abu, ban jin, kuma mu gaskiya mun taso ba mu aiki da ice. So wannan aiki da icen nan da nake yi duk sai in kwaɓe, in cuɗe, irin in rasa ma me ke min daɗi, amma tunda ina so akwai wannan son a zuciya na, so bana ganin wahalan nan. Haka zan yi da kaji 2 in gwada, in ba ma 'yan gida su ɗanɗana, ba wai na siyarwan ba. Sun ce su ɗanɗana su ji yaya wannan yayi, sai a ce kai wannan ya ɗan yi ɗaci-ɗaci, wannan ya ƙone ya yi zare-zare, wannan ya yi kaza. Haka dai with search engine da kuma duk wanda na tambaya, irin wanda ya iya dambun nama, zan ji ya yi ke yi, ba na gajiya. Dan so da yawa na samu ƙalubale sosai wajen koyon dambun naman nan, wanda suka iya, musamman masu sana'an da na ga sun bunƙasa na dambun naman. In na ji sai in ce da Allah ya ake dambun nama. Akwai wata ma da ta ce min, na ga dambun naman ta nayi nawa bai yi ja ba lokacin. Ina yin yadda yake auduga. Yau ba ma auduga ba. Sai bai yi ja ba. Sai nake ce mata da Allah, me zan sa ya yi ja? Sai ta ce mu aiki je ki zabga tattasai. Ta ce tattasai za ki sa. Na je na siyo tattasai na masu kyau. Na zo mama na tana, ya za a sa tattasai ai ɗaci zai yi.
hakanan na sa tattasan nan ni ai saboda na ga ita ta bunƙasa abunta kuma mutane na siya irin to ai wanda ta iya ne ta gaya mu. So na zo na sa abin da bai yi kyau ba ƙarshe su kansu masu ɗanɗanon da suka saba ɗanɗana ba su iya ci ba. To wannan magen gidanmu ta cinye mage tana cikin alkhairi. So duk da haka ban karaya ba. So haka nan zan ta yi masu irin abinci su TikTok din nan su search engines je zan duba ya ake kaza social media kullum nike na irin social media na handles ina duba ya ake kaza ya zan bunƙasa sai in gwada haka har na zo. So wanda suka ga wanda da suke kin koya min da suka iya din da suka ga na iya so in mun zo muna magana zaki ga an zama free da ni ana gaya mu saboda sun tabbatar yanzu ai ni ma na kware. So a haka dai ban karaya ba. Wanda zan ji da kin koyi ta a wahala da gaskiya na koyi sana'an dambun nama da mugunta da wahala shi yasa kuma na sa a raina cewa duk wanda ya tambaye ni ya nake dambun nama a yanzu na koya ma mutane ban san adadinsa ba. Alhamdulillah. Ya ake yi zan gaya mishi from A to Z da sirrin da ya kamata ya sani da abin da ya kamata ya yi da wanda bai kamata ya yi ba duk ina faɗa. Saboda ni an yi min abin da ban ji daɗi ba. Kuma kowa rabon shi yake samu ina da yaƙinin wannan. Ai ni akwai abu ɗaya da nake faɗa ma 'yan kasuwa. Sana'a yana da albarka sosai. Sannan abin da ka bayar din fa shine rabonka sosai. Idan ka hana wani ilimin nan to in ka mutu fa shikenan sosai. Kai baka amfana ba su ba su amfana ba. Tabbas. Amma duk abin da ka yada addu'an da wani zai yi maka ya ce wane Allah sa albarka Allah miki albarka Allah ya kaza wannan din shine matakin ɗaukaka. Sosai. Yanzu kin ga muguntan da aka miki. Ta yi pushing ɗinki to success. Sosai. Ni na faɗa kowane kasuwa yana da hasada, akwai ƙyashi, akwai baƙin ciki, wani baya so ka shiga ka fi shi. Sosai. So amma an mun lura arzikin Allah yawa yake da shi. Ba wanda zai toshe ma wani hanya arziki sai dai in babu rabo ne kawai to babu rabo. Amma inda rabo wanda ka mishi muguntan nan wallahi wata rana watakila shi ne ma mai baka taimakon da baka yi tsammani ba. Tabbas. So gaskiya ko ni ina kira duk kaina na wahala a wurin koyon kasuwanci kamar yadda ka faɗa sanda nake koyon ɗinki bayan na haifi yara 2 na fara koyon taka keke. A inda nake zuwa ba za a yi yankan ba sai da dare. Kuma sun san ni matan aure ba zan zauna a dare ya min a waje ba. Amma a haka washe gari sai na kai yara school sai na dafa abincinsu sai na yi hidima in zo inda zan koya ɗinkin in na zo sai in samu damin kaya an riga an yayyanka sai a ce wato mu yanka landi in yi ta lissafi to yaya aka samu kaza to amma me da Allah ya zo ya sa zan samu albarka a abincinki to wallahi a ƙasa da wata 6 ina da kekuna 3. Masha Allah. Falo na ɗayan na mayar da shi wurin sana'a. Masha Allah. Suka san ni sun san wa'innan bayanin da nake yi. Ɗayan falo na yi counseling ya koma kamar shago. Masha Allah. Gidana ana zuwa me nake koyarwa lokacin hula. Turban lokacin an fara yayin turban. Turban ɗin nan na fara sayarwa kaɗan. So muguntan ya zama alkhairi. Kamar yadda ka bamu bayanin wannan ta sake kasa tattasai. To nata ma ya zo da sauki tunda bata ce miki ki sayi wani abu da ba na ci ba duk da dai wannan din ma ba abu ne mai kyau ba gaskiya. Banda wannan misali in kina koyar da wannan sana'a kina karɓan kuɗi ko kuma kyauta kike koya ma mutane? Ai ni duk wanda zai tambaye ni ko a hanya ka tsayar da ni zan gaya maka kyauta saboda wannan na gaya miki yana cikin raina. Ko daga bacci na tashi kace Hajiya Timogoliya ake cikin floss ko wane ne zan gaya mishi especially da sallah irin friends dina ke kwastomomi na zan je delivery in je in kai musu su ce ai su ba su taɓa cin irin dambun nan ba dambuna is special ba wai yabon kai ba. So za su ce ba su taɓa cin irin dambuna ba da Allah wai me da me nake yi ya nake yi kafin su rufe baki zan gaya musu
saboda ai masu kallo ba dan na yanke ta ba, ni kaina da nake zaune da na ci wannan dambun ni na san me na samu. Shi yasa ma na yi oda da yawa saboda in na koma gida duk gajiyan da na kwaso in na samu dambun nan da ti lafiya lau kenan. Kin ga kamar abin da ya sa na mai da sunan brand ɗin Tima Gold Special dambun kaza. Ba wai ni bane na sa mishi special ɗin. Kwastomomi na su ne suka bani idea. How special it is. Yawwa. Gani ga wai aka ce wai gani ya kore ji. To mu kan mun gani. Su suka sa mishi suna saboda da na kai a ce Tima Gold wannan dambun nake is special. In ce ai dambuna ni kaina na san is special ga ƙarin zumunci, ƙarin soyayya. Duk yana sawa saboda idan kika siya dambuna kika kai ma mamanka ko babanka ko matanka ko budurwarka, to irin wannan da sun ci dambun zaki ji a ƙaro min dambun. Irin haka ya sa na san mutane saboda a kira ya ki siyan min dambu, irin ina son dambu ya ki siya, in ce to hajiya za a kawo, guda nawa za a kawo, irin haka. So na san mutane aka yi order yanzu a office din nan inda Siraje ya siya matan ki roba ɗayan nan. Masha Allah. Ai idan ta ci ba wai yabon kai ba, ita ci yana karewa zaki ji ta ce to a kira Tima Gold da Allah ƙara. Ba ma sai an kira ba, shi da kanshi zai dawo don ya san amfanin da zai samu. Gaskiya ne. Masha Allah. To kamar mutanen da suka kalla wannan program din idan suna so su yi order ta yaya za su same ki? So idan suna son su yi order ta yanda za su same ni, Tima Gold Special dambun kaza ba ɓoyayye ba ne. Okay. Muna nan a TikTok, a Facebook, a Instagram, duka muna nan, duk wa'annan social media ɗin gaba ɗaya muna nan, don ina samun kwastomomi kina tura daban-daban wanda ba sa gari. Ai ba inda dambun Tima Gold Special Floss bai je ba. Ya je ƙasan waje, ya je America, Makka, Saudiya ma ya zama kamar ruwan dare. Saboda duk wanda zai je zai ce a mishi dambu, a kai mishi dambu, wanda ma suke can sun san da shi, su wanda za su tafi. To masu tafiya Saudin nan wani tunani yanzu ya zo min, ba za ki kara da yaji ba? Muna yin yaji. To kin gani? Ina yin yajin tafarnuwa, ina yin yaji kuma normal yaji ne kayan kuli kuma na ci. Muna yin na kuli. Kamar masu son su yi tsire a gida wanda ba su. Kamar Allah ya saka ma babana da alkhairi, shine wanda ya fara sa na fara yin yajin kuli. Saboda in yayi bai san yaji mai zafi, sai ya ce a mishi mara zafi. So in na mishi, so shi ma sai idan mutane suka ɗanɗana wannan yajin ya yi daɗi ko baki na yi. To da haka har na fara packaging din shi ma ana siya sosai. To masu kallo kun ji fa abubuwan da yawa, ga kuli, ga yajin kuli, ga dambu, ga yajin barkono, yajin tafarnuwa da sauransu. To daga ƙarshe wani godiya na musamman zaki ga mai gidanki da ya taya ki supporting da kuma iyayen da suka tsaya miki ka fara sana'a tun a gida? To na farko dai zan fara gode ma mijina, domin shi ne mutum na farko da ya yi supporting ina akan business ɗin nan. Don da motan shi ya zama mun kamar wani delivery machine ɗina. So motan shi nan wani zubin ma ba ni zan hau ba, shi zai hau ya je ya kai min duk inda ake so. Kafin ma na samu mai delivery man ɗina nawa personal delivery man. So wallahi shi ne ya ɗauki min nauyin duk inda aka yi order dambun nama zai je ya kai min. Ba ma wai order ba, zai nemo min. Misali in na yi excess dambu ina nan ajiye da su, zai ta kira, ya kira wancan ya kira wannan, har sai ya tabbatar dambun naman nan ya ƙare ban da wani haufi ko damuwa a kai. Gaskiya na gode mijina, sai kuma iyayena wanda mamana tana daga cikin first supporter ɗina.
wanda za ta ce kaki bar sana'an nan, lokacin da nake gani zan bar shi na gaji, ita ne za ta ƙara min ƙwarin gwiwa, ki ci gaba ki yi, in na yi a sake haka duk ta zo ta taya ni, ta shiga cikin mu da ma'aikata ta taya ni. Gaskiya ba abin da zan ce mata, na gode mama, na gode. Allah ya ƙara albarka kuma ya ba da kasuwa mai albarka. To a ƙarshe za ki ba da lambar waya wanda idan mutum bai same ki a social media ba, ko wanda yake amfani da ƙaramin waya, shi ma kin ga ba za mu bar shi a baya ba, sai ya samu lambar waya da zai kira saboda ya yi order. To kafin in ba da lambar waya, akwai magana ɗaya da nake so na yi. Bismillah. So Timagol special dambun kaza, so banda cin daɗi da yake sawa da farin ciki da annishuwa, akwai magana ɗaya da nake so in faɗa da dambuna ya bambanta da na saura, shine har maganin sanyi dambun Timagol special kaza yana. Wannan bayani ba ne. Saboda ingredient ɗin da muke amfani da shi, idan akwai su tafarnuwa, garlic da sauransu dai da muka fi wasu, wanda ingredient ɗin dai ya har magungunan sanyi suna yi, wanda in na ce zan faɗe su suna da yawa. So don haka ku gwada Timagol special kaza. In ji Hausawa suka ce siyan na gari mai da kuɗin gida. Allah ya da kasuwa. So number da za a iya samun mu, za a iya samun mu a 080 69 34 2386. Masha Allah, kuna WhatsApp da wannan layin? Muna WhatsApp da shi. To masha Allah. To masu kallo, ba don mun gama hira ba, sai dai don lokaci ya kawo mana hari. A madadin waɗanda suka kawo mana wannan shiri ya zo gare ku, ni Amal Sabiu Bello tare da baƙuwa ta Hajiya Fatima Bije muke ce muku mu huta lafiya.